Alaikum. Yau ga yace a process ɗin yake, ga wani na turo mai da Polygon na $6 sun yi charges na 0.16. So yanzu bari ku ga yadda process ɗin yake. Zan bi abin daki by daki tun daga kan in yi converting ɗin Polygon zuwa DAI har zuwa nemi registration. Misali yanzu na an turo ma Polygon, abin da za ka yi ne shine za ka zo nan wajen searching sai ka rubuta POS DAI stable coins gashi nan, sai ka kunna shi. In ka kunna shi kamar haka sai ka shiga wannan swap. In ka shiga nan swap, abin lura in ka danna 100% kamar yadda na faɗa ma, babu damar ka yi misali sai na in ya zo ma haka sai ka ɗan danna kan wannan kibiyar sai matic ya koma sama. Idan matic ya koma sama sai ka zo ka danna 100% ɗin nan. Idan ka danna 100% ɗin nan, in son samu ne ka cire wannan 28 ɗin tunda dai guda 5 ake bukata, sai ka bar 7 daidai. In ka bar 7 daidai so sai ka danna nan swap ɗin nan. Idan ka danna kan swap ɗin nan zai nuno ma haka, kawai sai ka zo daga nan ƙarshen ƙasa inda ka danna confirm sai ka danna confirm, sai ka taɓa tamfirin ɗinka. Amma ba tamfirin bane password ne, sai ka taɓa shi duk abin da ka saka. So yanzu za ku ga ya ce mun a ɗan jira tunda dole sai ya ɗan ɗauki lokaci, gashi na yana processing. So za mu ɗan jira shi a ɗan wani lokaci, mu jira ya gama wannan processing ɗin nashi. Za mu jira ya gama wannan processing ɗin nashi. Gashi nan dai yanzu yawa gashi nan muka lura za mu ga nan yayi completed. So za mu ga 5.24 kenan gaba ɗaya wannan DAI ɗin da za a bamu. In muka dawo daga back kaɗan, muka dawo cikin wallet ɗinmu gaba ɗaya, muka zo muka yi refresh, za mu ga mun yi converting. Nan ya zama DAI, nan kuma Polygon na 0.59. To abinda za mu yi next bayan ka dawo da shi Polygon, daman dole ana son kaɗan bin matic kaɗan wanda za a yi ma charges. Sai kawai ka zo ka danna nan wajen tap ɗin nan. In ka danna wajen sai kawai ka zo nan sai kai pasting. Sorry ga wannan ma yana kira na wurin katse, sai ka taɓa tamfirin ɗin. Taɓa tamfirin ɗin guda. Yau gashi nan abinda za ka yi kawai sai ka danne link ɗin da za ka yi da shi sai kai paste. Ka danna link kai paste sai kai haka. Idan kai haka zai nuno ma nan. To kar ka manta dole sai ka taɓa nan. Dole sai ka taɓa nan waje nan wajen Ethereum ɗin nan. Sai ka mayar da shi Polygon tunda shi za su yi ma charges, sai ka mayar da shi Polygon. To kana mayar da shi kan Polygon, abin da za ka yi shine kawai sai ka taɓa nan, ba wani wahala. Sai ka danna nan sign up now ɗin nan, sai ka taɓa trust wallet. Na mu ɗan jira. To kawai za ku ga gashi nan ya nuno ma sai kai approve. Gashi network fee 0.01 gaba ɗaya charges ɗin da suke ba shi da wuya. Ko sai ka ƙara danna tamfirin ɗinka ko pin ɗinka, ya dai danganta da abin da ka saka. So gashi nan dai yanzu yana mana za ga ya ce gashi yawwa to successful registered. So abin da zamu bayan yayi register sai mu zo nan ka yi register platform ɗin kenan. Kawai sai ka zo nan waje, kana shiga nan wajen shi kenan gashi nan ya nuna ma activated level 1 kenan, S6 kenan. Wato kuma za ka yi activity na wannan level 1 ɗin, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi sai ka taɓa nan. Kana taɓawa zai gama process, in ya gama kawai sai ka danna nan approve ɗin nan, sai ka ƙara danna kan tamfirin ɗin nan. Za mu ɗan jira kaɗan. Gashi nan kawai sai ƙara danna approve, sai ƙara danna tamfirin ɗinka kamar haka. Kana dannawa za ka gashi nan yana ma activation of level 1 S6. Za ka gaba ɗaya DAI ɗin da su ɗauka gashi nan guda ɗaya ne. Masha Allah yanzu yayi. Muka yi refresh za mu ga gashi nan. Gashi wannan level 1 ya activated. To idan za ka yi level 2 ma in DAI 16 ne da kai, za ga available balance ɗinka. In kana da ragowar DAI guda 10 sai ka ƙara zuwa ka danna level 2
ka activate din shi. In level 3 ne ma haka, gashi dan har zuwa level 12. Level 12 za ku ga dai 10,240 ya kai dai irin 7 million din na haka. So amma wannan babu ruwan ka da shi. To shine abin da za ka yi. To abu da yake next shine nan bayan ka yi activated na level 1, abin da za ka yi shine tunda level 1 wannan zai yi, ya level 1 ya ce a yi masa. In ka dawo daga farko nan ka yi refresh, za ga sun ɗauke wannan polygon ɗin. To akwai coins ɗin da ake kunna SFC, shi ake kunnawa. Idan ka kunna shi shine za ka ga adadin gudano suka baka. Bari na kunna shi yanzu. SFC. To bari in je in ɗauko muku shi. Bari in saka stop ɗin bidiyon. So gashi nan naje na kwafo wannan, gashi nan na kwafo wannan ɗin yake suna contact address wannan. Gashi nan sai ka zo ka danna nan add custom token ɗin nan. Idan ka danna nan wajen kawai sai ka zo sai ƙarin testing, sai ka nan sunan shi da babban baki ya kasa SFC sai nan ma ka rubuta SFC, nan kuma sai ka rubuta 18, nan kuma sai ka rubuta 18. In ka rubuta 18 a nan, kana rubuta 18 a nan kawai sai ka zo saman nan ka danna don ɗin nan. Kana danna don ɗin nan za ga gashi ya fito. So bari mu dawo baya mu ga za mu cika bashi. So gashi nan dai zuwa anjima kaɗan wannan SFC